أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. za mu ɗora karatun tafsirin alƙur'ani kamar yadda muka saba. Za mu tashi cikin suratu al-muddathir. Innahu haƙiƙa shi walidu ɗan maghira fakkara ya yi tunanin irin sukar da zai ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani. Wa qaddar ya sawwarto ko ya ƙaddarto irin wannan suka, ya gama saita irin abin da zai yi na suka dan ɓatanci. Faƙutila sai aka tsine mishi, ai falu'ina, an fahimta ko, ba sai aka kashe shi ba. Faƙutila falu'ina sai aka tsine mishi albarka, kai faƙaddar a lokacin da ya sawwarto. Man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, wanda Allah ya tsine mawa ba zai taɓa samun mataimaki ba, ko mai girma kamar iyaye suka tsine ma ɗa, ai kaga ya shiga tararrabin rayuwa ta duniya da ta lahira. Thumma qutila, sannan aka tsine mishi kaifa qaddar, sanda ya sawwarto wannan suka. Thumma nazar, sannan yayi duba, ya gama tara ƙarfinsa ya saita shi, iya fahimta shi wannan suka ta gama haɗuwa. Thumma nazar, sannan ya duba ya ga kalar sukar da zai. Thumma abasa wa basar, thumma abasa, sannan ya ɗaura fuska, wa basara, ya ɓata rai. Thumma adbara, sannan ya juya baya daga barin imani. Wastakbara, yayi ma manzan Allah girman kai. Faqala, sai yake cewa in hadha, wannan littafi ko wannan abu da Muhammadu ke karantawa bai zamo ba illa sihrun sallallahu alaihi wa sallam, face sihiri ne, tsafi ne wai yake karanta. Yu'thar, wanda aka rawaito, ayyun qalu anil awwalin, wanda aka ruwaito shi, aka cirato shi daga mutanen farko, tatsuniya kenan, asatirul awwalin, can a bakinsa. In hadha, wannan abu da Muhammad ke karantawa bai zama ba illa qaulul bashar, face zance ne na mutane. Ya kirkira ya ce Allah ne ya aiko shi, to yana ga ya je ƙarshe, ya kai intaha a suka. Shi kuma Allah ya ce to bari mu kai shi intaha a azaba. Sa uslihi saqar, Allah ya ce zan danna shi cikin wutar saqar, ya ƙone a ciki. Wa ma adraka ma saqar, me ya sanar da kai mecece wutar saqar? Kai ka san kawai mecece saqar? Allah ke jinjina abin, kamar yadda za ka ga wani ƙaramin alhaji ka dinga cewa kai ka san ni ko waye kawa kai, to kamar haka ne. Azana Allahu min sharriha wa azabiha. La tubqi, Allah ce ba ta rage naman jiki, wala tazar, ba ta barin ƙashi, dukka za ta rumurmutse ta lalata. Kuma kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Tana lalata ƙashin da naman da komai, kuma Allah na ƙara dawo da shi sabuwar halitta. Allah ya ce dan me liyadhuqu al'azaba, dan a ci gaba da karɓa azaba, ai ta ɗanɗanarta ba ranar bari. Lawahatun lil bashar, mai babbakan mutane ce, an fahimta ko, shine lawaha. Alaiha 19, akan wannan wuta akwai mala'ika 19, su suke gadinta, su suke tasirifi da ita, an fahimta ku, guda 19. Sai ya zama abin izgili wajen kafirai. 19 kawai za mu ji. Sai Allah ya ce ayi wa ma ja'alna ashaban nar, ai ba mu sanya masu gadin wuta ba illa mala'ikatan, face mala'iku ne, ba mutane bane ba. Mala'ika fa ɗai har guda 19, wanda ɗayan Allah ya bashi umarni duk ya isa, ya ma yawa. Kai wutan ma kanta Allah ya so da kanta za ta iya komai, in ya so hakan, ba abin da ba za ta iya ba wanda mala'ikun za su yi. Amma dan ya ƙara zama abin ban tsoro, saboda su ma aikinsu da halittarsu kawai wani nau'i ne na azaba. Kuma ja'alna iddatahum, Allah ya ce ba mu sanya lissafin wa'innan mala'iku ba, ma'ana guda 19 ko, illa fitnatan lil ladina kafaru, sai dan su zama jarabawa ga kafirai. Sun samu abin izgili, tarko Allah ya musu, kayan suna ta batanci, suna faɗin kausasan kalmomi kan 19.
dama tarko Allah ya musu, Allah ya fushi da su don su ƙara tsunduma cikin saɓan Allah da kwaɓo magana mara lissafi. Liyastaqina, Allah ya faɗi wannan 19 ne dan abubuwa guda 5. An fahimta ko? Na farko mun ji shi, illa fitnatan lillazina kafaru, dan su zama jarabawa ga kafirai, sun samu abun suka. Ɗaya kenan. Dalili na biyu na sanya mala'ika 19 a cikin wannan wuta, liyastaqina allazina utul kitab, dan wa'inda aka ba su littattafai ko dan wa'inda aka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara su ƙara samun yaƙini, saboda duk littattafansu da wannan lissafin suka zo na mala'ika 19 ne matsara wutar lahira, wutar jahannama. Sai gashi a littafin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka za su ƙara samun yaƙini da natsuwa, ba dai saɓani, ita gaskiya ɗaya ce. Na uku dalilin shine wa yazdadal ladina amanu imanan, masu imani kuma za su daɗa imani. Allah da girma yake, duk girman jahannama, duk yawan da ake da shi, Allah ya nuna ƙudura. 19 kawai sun isa. Kuma sannan su ma za su kalli cewa littattafan da suka gabaci littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin dai wannan adadin suka zo da shi, ba saɓani. Yahudu da Nasara suna natsuwa saboda ya zo a littafin muminan Muhammadun Rasulullah, su kuma muminan Muhammadun Rasulullah suna ƙara samun natsuwa saboda a littattafan Yahudu da Nasara haka yazo. An fahimta? Wala yartaba alladhina utul kitab, wa'inda aka ba su littafi Yahudu da Nasara ba za su yi kokwanto ba, wal mu'minuna, mu'minai ba za su yi kokwanto ba. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim marad, domin wa'inda suke da rashin lafiya ta rashin imani a cikin zukatansu su rika cewa, wal kafiruna, da su da kafirai, ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan matsayin wannan misali, me Allah yake nufi da wannan matsalan a matsayin misali. 19 nawa ne 19? To har wani abu ya faɗi da zai ba mu tsoro, dan a ƙara samun wurin suka, Allah ya ƙara kamun marƙa ta azabtar da su. Kai Allah ya sauka. An ce Abu Jahil alaihi la'natullah yake cewa, ai duk mutum 10, kullu asharatin minkum li kulli asharatin minkum malakun wahid, duk mutum 10 cikin ku za su damƙi mala'ika ɗaya, ba 19 bane ba? Duk 10 za ta damƙi mala'ika nawa? Mala'ika guda 19. Mala'ika guda 10. Kullu asharatin min li kulli asharatin minkum malakun wahid, duk mutum 10 cikin ku za su damƙi mala'ika ɗaya su casa. In ji Abu Jahil. Shi irin isgilancin da yake yi a wannan lissafi na Allah subhanahu wataala game da yawan mala'ikun da ke kula da jahannam. Subhanallah. Kaga kenan yana nihin mutum nawa kenan za su iya tasrifi da su? 10 so 10 100, sai 10 so 9 90, haka ne? 190 kenan. Mutum 190 yake nihi za su iya buge su a haukan shi. Allah ya ce illa mala'ikatan, mala'iku ne muka sanya. Akwai wani shaidani tantiri, shi kuma ana kiransa Kaldatu bunu Usayd bunu Khalfin. Kaldatu bunu Usayd bin Khalf, wani katon arne, katon mushriki, yana da bala'in ƙarfi na fitar hankali. Yace ya ma'ashar Quraish, ya taron Qurayshawa, ya gayyar kafirai dangi na yan uwana, ukfuni ithnain, ai ku ji min da mutum, ku ji min da guda biyu za ku damƙe min cikin mala'ikun nan 19, biyu za ku dafe, ana akfikum 17, ni kuma zan tasa muku guda 17. Ku ji min da biyu, iya ƙarfi na gejin shi na mala'ika 17 ne. Kaji shaidani, saboda yanda yake tunƙaho da ƙarfin da Allah ya bashi. An ce shi wannan Kallatu bin Usayd bin Khalf din, ƙarfinsa ya kai zai taka fata ta dabba wadda aka feɗe, ya take ta, ya kira ƙatti gagga 10 ya ce ku ja, ya danne da kafar shi ya ce ku ja fatan nan in za ku iya. Wai dan su ga za su iya motsa kafar shi, wallahi aka ce kafar shi ba ta motsawa, fatan nan ba ta motsawa, sai dai ta yayyage kawai su fincike ta. Kamar yanzu ne misali in samu ledan ma irin wannan bakan nan ta zamani wadda suka lalata, wanda da ka zuba kaya daga shago zuwa gida ta katse wani lokaci, sai in haye ta, in kira yara 10 su ja. Za su iya ja na?
idan ta kakkatse ta tsinke ko to haka yake yi a saman fata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce wata rana yayi tunƙaho, yayi balokoko da ya wata gira, sai ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tayi na a zo a buga kokawa. Yana so yayi kokawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunaninsa zai kunyata manzon Allah a gaban muminai, ya ƙara ma kafirai ƙarfi, ya nuna wa kafiran ƴan uwansa Muhammadu ba wani ƙarfi gare shi. Ashe yayi karo da kurman dutse. La ilaha illallah. Aka sa lokaci, aka sa rana, aka zo Allah ya bashi umarni, je ka nuna mishi ba komai bane ba shi. Walam yuta min alquwwati illa alqalil. Ba ƙarfi aka bashi ba face ɗan kaɗan. Aka kama, aka ce manzon Allah ya daga shi ta bakin yara, da ya nuna ma Allah, ya naka shi, ba wai ya saki ba, a yadda ya sako shi ya danno shi da ƙarfin shi. Kip ya ƙara miƙewa, tunanin shi zai iya samun galaba, kada a ga ya gaza, ya ƙara ƙarfin hali, ya ƙara taho manzon Allah. Manzon Allah ba wani tsorata, manzon Allah ba wani sauri na ya kai mai damƙa, kamar ma ya bashi dunu habba, ya shirya ya kama inda yake so. Aka ci gaba, manzon Allah ya ɗaga ya wurura. An ce manzon Allah ya kada shi miraran, rututu burjit, dole ya sanfe, ya sulale, ta sallala sai gida. Daga nan bai ƙara gigintar ban ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta ko? Kuma ce ma manzon Allah, in dai har ka iya kada ni zan yi imani. Kaye manzon Allah ya masa, amma shaidanin makaryaci a shararin ya ce bayin imanin. Azanallahu wa ajarana wa asamana. Kazalika, kamar yadda ka ji din nan, yudillu Allahu man yasha, haka Allah yake batar da wanda ya ga dama. Wani wannan adadin imani zai kara mishi, kamar mu'minai da ahlul kitab. Wani kuma kangarewa zai. Wa yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya so. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, babu wanda ya san yawan rundunar ubangijinka ta mala'iku illa huwa, sai dai shi kadai. Allah ya ce akwai wani ɗaki ana kiransa baitul ma'mur, albaitul ma'mur. Kwarai da gaske yana can saman sammai. Tunda Allah ya yi wannan ɗaki, mala'ika 70,000 ke shiga cikin shi su nemi Allah ibada. Duk wanda suka fita ba su ƙara fita ila yawmil qiyamah. 70,000 kullu yau. Subhanallah. To baka san tun kuma san da suka fara ba wanda ya sani sai Allah. Allahu akbar. Shine wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa ma hiya, ita wutar jahannama bata zama ba illa dhikra lil bashar, a ce wa'azi ce ga mutane. Yanzu dan dauko rushi dan Allah, kyalama rushi, tsaya cikin garjin ranan nan ka samu awa 3 kai tsaye cak, duk jikinka sai ya ansa, sai yayi la'asar ligis, sai ka ji kanka ma na juyawa. Balle a ce kai ne, balle a kawo ka gaban wuta, a ba ka shiga gabanta kawai ka dan zauna tana ci, kai tsaye nan ka ga yadda zaka je me. To balle a ce ka dauki rushe ka rike a hannu, a ba rushi ba, shige ciki ka kwanta, ta duniya tunda ita ka sani, a ba ta duniya ba, ta lahira. La ilaha illallah. La, ce karshen wa'azi kenan wuta. Amma hiya, wutar lahira ba ta zama ba illa dhikra, ba ce wa'azi ce lil bashari, ga mutane. Allahumma zidna imanan wa ikhlasan wa taqwan ya rabbi, wa adimna alayha ya rabbi ya rahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amutashkalla wal qamar.